Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman kannywood mata wanda suka fi kowace jarumar kyau a cikin masana'antar kannywood. Amma kamar nan kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shirye ma kan lokaci. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Na san bayan kallon wannan bidiyon wasu na iya cewa mun bi ra'ayin kanmu ne wajen jera wayannan matan. Samsam abun ba haka yake ba. Mun gudanar da zabe na cikin shafukan sada zumunta kamar su Facebook, Instagram da Twitter da dai sauransu. Bayan tantancewa ne wayannan jarumai suka yi nasarar shiga cikin jarumai 10 wayanda suka fi kyawu a cikin masana'antar kannywood. Ta 10 jaruma Momi Gombe. Ta yi nasarar shiga da kimanin 3 cikin 100 na jama'ar da suka yi zabe. Ta 9 jaruma Jamila na gudu. Ta samu nasarar shiga da kimanin 4 cikin 100 na jama'ar da suka yi zabe. Ta 8 Ummi Lahab. Ummi Lahab ta yi nasarar shiga da kimanin 8 cikin 100 na kuri'un da aka jefa. Ta 7 Rahama Sadau. Rahama Sadau ta yi nasarar shiga da kimanin 10 cikin 100 na kuri'u da aka jefa. Ta 6 jaruma Maryam Ebiola. Maryam ta yi nasarar shiga da kimanin 12 cikin 100. Ta 5 Fatuwasha. Jaruma Fatuwasha ta yi nasarar shiga da kimanin 14 cikin 100 na kuri'u da aka jefa. Ta 4 jaruma Hadiza Gabon. Jaruma Hadiza Gabon ta yi nasarar shiga da kimanin 18 cikin 100. Ta 3 Nafisa Abdullahi. Jaruma Nafisa Abdullahi ta yi nasarar shiga da kimanin 22 cikin 100. Ta 2 Hafsat Idris. Jaruma Hafsat Idris ta yi nasarar shiga da kimanin 44 cikin 100. Jarumar da ta yi nasarar ta zo a ta 1 ita ce Aisha Samiya. Jaruma Aisha Aliyu Samiya ta yi nasarar fita ta 1 ne da kimanin kuri'u 45 cikin 100 na dimbin jama'ar da suka yi zabe.